Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh jama'a, ina muku dubin gaisuwa da fatan alkhairi. Barkanku da wannan lokacin. Na zo zan dan baku dan information kadan. Kun ga wanga makamin da wagga na'urar da kuke kallo detector ne, kaman me ake ce, mi zan ma kira detector da Hausa, kaman abin da ake gano, na'urar da take gano wani abu haka ta sirri, mai gano wasu abubuwa na sirri. To an same ta ne cikin hannuwan 'yan ta'adda wanda sojojin Mali suka kai ma hari shekaran jiya ko jiya. Wannan na'urar ba su amshe ta ga sojojin Niger ba ko na Mali ko Burkina, domin wannan na'ura sai dai ka same ta ga ƙasa, saboda na'ura ce da take gano jirgi marasa matuƙa irin wannan ko helicopter, drone da ba a jin kukan shi. Wannan na'ura in kuna rike da ta za ta ba ku damar kusan da drone yana nan kusa da ku samu malaba. Wannan na'urar tana ba da dama ka saurari conversation, kaman maguguna wanda sojoji suke yi, kaman idan sojoji suna saman hilin daga suna da communication kaman portative irin radio da kuke kallo tsakanin su, wanda suke magana suke ba da position kinsu ko kuma wanda ake musu daga komandaman. Wannan na'urar tana ba su damar su dace wannan bayanan su ji, sai su samu kaman irin tattaunawa da sojoji suke yi, wannan bayanan da ake yi na sirri, sai suna datsa su suna saurare su ma menene shirin sojojin, menene za su yi. In kaman suna magana ne za su haɗu a wani waje, sojoji kenan sun jiya kawai za su kaddamar musu ko su yi kwanta bauna tare da su. To je sun Allah ya bada sa'a cikin harin da aka kai musu an samu wannan na'urar, kuma wannan na'urar bincike ya nuna cewa an same ta ne kaman bugu ne na Faransa. To kun gani, to wanga mutanen ana musu kallon kaman suna gagara sojoji, suna wani wane ne. Turawa ke ba su ɗarmin gindi, suna kama musu, suna ba su material na aiki, ma'ana kayan aiki. Turawa ke ba su goyon baya, suna ba su kayan aiki. Yanzu ɗan ta'addan da yake da wanga makami, idan ka zo da jirgin sama kamun ka kawo gare shi ya samu alama za ka zo da jirgin, ya ɓoye ko ya shirya, ko ka to da drone da yake ido bai gani kunne bai jin shi, amma kamun ka zo da wasu kilanni zai iya gane cewa ga drone nan ya zo ya ɓoye. To ta ne za a yi jirgi ya bige su? Kaga abin zai bada wahala. Sannan kuma ku idan kuna shirin yadda za ku kaddam musu kuma su dace su saurara, abin zai yi wuyayi yaki. Kawai sai dai a dage da addu'a kuma da bada goyon baya. Allah zai ba mu nasara a kansu, tunda suna yi ne don wata niyyar su. Allah ba zai taimaka. Dan haka yi ta addu'a a duk inda ake, a yi ta sa kasashe cikin addu'a da sojoji. Allah ya kare su kuma ya ba su sa'a akan makiya. Insha Allah za mu ci nasara a kansu bi iznillah. Gashi nan zan dora muku ko ga masu karanta suna su karanta. Insha Allah na yi dan fassara ne da kuma ma'anoni wanda abin yake nufi insha Allah.